akwai da yawa manyan gidajen TV da rediyo da aka zo aka daddasa a tsakanin al'ummar musulmai, wallahi manufofinsu shine don a canza ku daga yadda kuke musulmai a me da ku wani abu daban. Wannan ko ka gane ko baka gane ba haka. Dole ka tsarkake tashar da zaka kalla, tashar da matarka ko 'ya'yanka da su kalla. Kar kawai daga cewa an zo da sabuwar tasha wannan ya baka dama ka je ka kama ka yi ta kallo, iyalanka suna kallo. Wata rana sai ka ga 'yarka a cikin gidanka ba ta da bambanci da karuwar da take tafiya a bakin titi, kuma kai ka sayi abun da ya zama sanadiyar fadawanta cikin wannan musifa. Wannan shine hanyoyin da ake farautar mutanenmu yanzu ta kafofin sadarwa.